Rana Daya. Episode na hudu. Episode 4. To yana daga kwance kalle agogon wayar shi sha daya ta gota. Ya danna lambar amna sai ta yi ruri ta katse. Eh murmushi. Ya san kadan daga cikin jan ajin amna. Ya sake kira. Can ta daga. Murya ta can kasa ta ce hello. Yace baki bacci ba amna. Ta ce eh ban yi ba tukunna. Sai yau kake kira na. Ki hakuri zan shigo gobe. Ta ce sai kuma ka daga zuwan don gobe duka gidan ba mana. Yace to fa ina za ku haka hadda ba za ku amshi bakunci na ba. To ni dai umra za mu je da mommy da daddy sai kanne na guda biyu. Amaryar daddy da sauran yara za su je London hutu. Ya sauki ajiyar zuciya. Sai yaushe za ku dawo? Tace sati biyu za mu yi, ba dadewa za mu yi ba. Yace shikenan, don Allah ki sani cikin addu'arki. Insha Allah, amma dai za mu yi waya in mun sauka ko? Dole na ina son wannan muryar take sosai amna. Ya fada cikin murmushi. Murya ta kawai kake so banda ni? A ke ma kin san fada bata baki. Ina matukar son ki. Ni ma ina son ka da yawa, sai dai ina ja baya ne don ina ganin kamar baka damu da ni ba. Yace me yasa kike ganin kamar ban damu da ke ba? Ta yi yar dariya tare da saki matsa wayar a kunnenta don dadin hira da shi. Tace tun ranar da na kira ka kace zaka kira ni in ka samu sukuni, sai yau ka samu sukuni din. Ya canza kunne da ya manna wayar zuwa ɗaya kunnen don ya ji sosai, saboda amna bata magana da ƙarfi ko da ga ka ga ta ne. Kuma bata son hayadiya. Wannan tsarin nata yana matukar burgishe tima. Yace ba za ki gane ba, amma lokaci ya kusa da zamu zama tare. Tace wani lokaci kenan? A idan mun yi aure muna, kin san fa bana son a dauki lokaci mai yawa nan gaba. Tace ban san ya zan ji ba in aka ce yau gashi na aure ka. Ina tsananin son kashe tima. Sun jima suna hira kafin suka yi sallama da alƙawarin zai kira ta gobe kamar yanzu. Lamo yayi a kwance yana tunanin cikin su ukun nan anya bai fi son amana ba kuwa. Wata zuciya ta ce ina ka bar Aliya mai hankali da sanin ya kamata, kuma ga Nafisa ita ma ba baya ba. Da wannan tunanin bace awan gaba da shi. To ɗaya bangaren kuwa tana tsaka da tuyar awarar ta ga yara sun zagaye ta, tana son ta sallame su. Gashi itacen duk danye ne, sai faman hayaki yake yi. Idananta sun yi jajir, zuciyarta tana can gurin mahaifanta, tana kokarin ta kammala ta yi abinci ta kai musu, sai ta ji horn din mota a kanta. Da sauri ta dago ta kalli motar, ranta ya dan sosu don ita dai ta san ba akan hanya take tuyarta ba, bare ta ce amma masu motar nan sun nufo ta. Ta san dai ba sayan awara za su yi ba, tunda bata taba ganin wani mai mota ya tsaya da sunan sayan awara ta ba. Yaran suka kauce, mota ta tsaya dab da kaskonta. Cikin tsananin tsoro ta miƙe tsaye ta yi baya. Mota ta ja baya ta je gefe ta yi parking. Ita kuma cikin sauri ta je tana tsame awarar da ke cikin man don kar ta kone. Tana ta sauri, jikinta yana bari, tana yi tana kallon inda motar ta tsaya. Yaran da suka dare suka dawo don ta kunsa awarar. Sai da ta zuba ɗayan a mai, sannan ta shiga kunsa musu. Tana sallama su ana bude motar. Ta tsura mu gurin ido, gabanta yana wata irin faduwa. Sai kawai ta ga Alhaji nan. Ba ta san lokacin da ta sauke ajiyar zuciya ba tare da hade yawu. Sai ta ji ta dan samu natsuwa. Ta miƙe tsaye ta dan risana, ta dafa gwiwa ta alamun girmamawa ta ce ina yi ne Alhaji? Yace ba sunana kenan ba, lafiya lau. Ya kalli kayan. Dama nan kuke? Ta ce eh. Ta nuna wani gidan sama na ƙasa, ginin tamkar ya zubo in ya ji kwakwarar iska. Ya kalli gidan na tsawon mintuna biyu, sannan ya dubi kayan suyar tata, sannan ya yi magana. Salma, me kike saidawa a nan? Ita ma ta kalli kayan, sannan ta dube shi da yar fara'a. Awara ce nake saidawa. Ya ce shi ne kike zama a nan gab da titi? Bakiya gudun mota ta kwace ta nufo kanki ta taka kamar yadda na kwatanta din nan. Ta sake kallon gurin kamar za ta yi magana, sai kuma ta fasa.
yace na san zaki ce baki hau titi ba amma mota tana kwacewa me zai sa ba zaki a cikin gida ba tace ai in ana yi a cikin gida ba sa sanin ana yi masu sayan sai dai in je talla kuma innan mu da baban mu ba sa son in je yawon talla yace gaskiya ne to ki dan ƙara ja baya kadan ko tace to nagode yace ina zuwa nan unguwar layin can na sama shine gidan kakana ta kai kallanta inda ya nuna tace layin shatima ko yace to anan ne gidan kakana ta dan zari ido la na san gidan muna zuwa ranar juma'a karbar sadaka waina ko shinkafa da wake ya tsura mata ido tace yanzu dai ba na zuwa sai kanne na yace to ya jikin baban ku ta dan fada da fara'a ta ya samu sauki har ma yana tashi zaune tunda aka yi mishi gashin kashi so biyu kuma na kumara lafiyar ya samu sauki yace ai mu ba a kwance take ba maman aboki na ce muna kaita gashin kashi ne tace Allah sarki Allah ya bata lafiya sai ga munir ya leko aboki na zo mu tafi muna ya dubi munir sanne ya dube ta sai anjima amma don Allah ki matsa a titin tace to yanzu zan matsa tana tsaye suka ja motar suka wuce sannan ta zo ta ƙara komawa baya da kayanta shatima yana harba motar kan titi munir ya kalle shi rai a hade wai me yasa kake son shiga harkar yarinyar nan ne ka tsaya kana magana da ita kamar wata sa'ar yin zancen ka wai me yasa kake son shiga harkar yarinyar nan ne ka tsaya kana magana da ita kamar wata sa'ar yin zancen ka ya kalli munir laifi ne kenan dan nayi mata magana ta tashi a titi munir ya ja tsaki menene to na fada mata kana zuwa nan ga gidan kakanninka ga waye-waye shatima ya murmushi ni kai na ban san dalilin da yasa nake son shiga lamarin yarinyar ba amma dai na san ina tsananin jin tausayinta to a ɗaya bangaren Aliya tana tsifar kai da yamma ranar Lahadi misalin karfe 4 so take yi ta je wankin kai don rana irin tiyo ne take samu ta yi abubuwan da bata samu ta yi ba saboda aiki sai ko wayarta ta yi ƙara ta ɗauka ta kalli fuskar wayar gaban ta ya faɗi don ganin my love da ta yi ta jima tana jiran wannan kiran amma dole ta haƙura don tuntuni ta san halin shatima baya daga cikin maza masu nacin kiran wayar budurwa ko mai son da yake mata kuwa ta daga ta sa a kunne ta yi sallama ya ce my love fatan kina lafiya ta ce lafiya lau ina fatan kai ma haka eh haka ne zan shigo bayan sallar isha'i mu gaisa ko da minti 10 ne ta ce sai ka shigo amma ina neman alfarma a ƙara min yawan mintuna ya ce to zan duba in gani to kafin takwas na daren Aliya ta sha wanka sai kamshi take yi tana son in yazo ta ce ya shigo ya gaida su mamanta don bata ba su labarin shi ba kar su ƙaryata ta tunda koyo shi tsaya suke yi mata wai ta tsaya jiran shatiman da bata san duniyar da yake ba bai ma san tana nan ba kannan ta biyu suka yi aure bayan tafiyar shatima don haka tana shan gori a dangi lokacin da take shirin ta matar wanta da maman su sai zancen ta suke yi wai wane ne kuma ya samu shiga haka ta lura amma sai ta share tamkar bata san suna yi ba ta dai tsara za ta ba su mamaki ne sai ko wani yaro yayyo sallama yar yayan su ta amsa yace wai ana kiran Aliya inji wani mutum a waje yarinya tace kai anti Aliya ake cewa mamanta dake bakin kofa tana jin su tace ke Yusura in ke antin ki ce shi antin shi ce ki je ki kira ta Aliya dai tana jin su Yusura ta leka ɗakin ta tace anti wai ki zo in ji wani tace ki ce ina zuwa bata tsaya bata lokaci ba tunda ta san cikin lokacin ta ne za ta bata yana jingine a gaban motar shi ta zaci su biyu ne sai ta ga shi kadai ne ta jingina ita ma sannan ta gaishe shi fitilar kofar gidan ta haska su
don haka ta lura da kallon da yake mata tunda ta fito. Yace kin gani sayo ko? Tace ai na san kana cike da tarin ayyuka da uzurori, sannan dole in koyi hakuri tunda na san ba ni kadai bace ina da kannai. Kalaman Aliya suka yi masa dadi da alamu ita ce za ta fahimce shi fiye da sauran, don ya lura na fisa tana da kishi sosai. Ita ko Amna har zuwa yanzu shakkar fada mata yake, don bai san yadda za ta dauke abun ba. Yi murmushi. Tuntuni, shi yasa nake ganin ki daban a cikin mata, haka ma son ki daban ne a zuciyata. Ta gyara tsayuwa. Ni ma a gare ni daban kake a cikin maza, don haka da baka nan duk namijin da yazo sai in ga tamkar mace yar uwata. Yace na yarda da ki tunda kika jira ni. Ke na fara so, ke ce zaki zama uwar gidana. Tace kana ganin zan girme su? Yace zaki girme su, amma Amna kila ku yi sa'a ko ki fita kadan. Tace kuma su ma duk sun san cewa a rana ɗaya za mu yi aure. Yace Nafisa ce ta sani, amma ina ganin tana da kishi fa sosai. Aliya tace sai lallashi tunda yarinya ce. To ita fa ɗayar? Yace ita kan ma na kasa faɗa mata, yanzu haka suna umra da ƴan gidansu, ina son sai ta dawo zan je mata da zancen. Aliya ta sauki ajiyar zuciya, amma sai in ga da za ka ɗan tuntuɓa mata ko a waya, ba wai ka fito mata da zancen ba, ka nuna mata akwai wata muhimmiyar magana da za ku yi in ta dawo. Kaga za ta yi ta lissafin wace magana ce. To in ka zo mata da zancen ba za ta ji komai ba, don kila ta hasashe abin da ya fi haka. Ya ce to zan gwada haka. Ya su mama, ya kamata in shiga in gaishe su ko? Ta ce to bari in faɗa musu. Suna gama gaisawa da mamansu Aliya, yayansu Aliyu yana shigowa. Shi ne ma ya gane Shatima, suka gaisa da zai tafi ya aje musu kuɗi ya fito. Sun ɗan yi ƴar hira, sannan suka yi ban kwana ya tafi. To Shatima da mahaifinsa sun dawo daga sallar Juma'a, mahaifin ya ce mu wuce gidansu Hajiya in ba ka da wani uzuri, don ban samu damar zuwa da safe ba. Shatima ya ce babu uzuri Alhaji, ko ma akwai naka yana gaban nawa. Cikin jin daɗi Alhaji ya ce sai dai goron da na sai mata yana motata a gida. Shatima ya ce sai a sai mata wani yanzu da izinin Allah. To sun samu gidan cike da jikoki, ƴaƴan marigayi babban wansu sun zo, su uku biyun na gida, sai kannan Nafisa, Hamida da Momi ga ƴaƴan anti Saude. Shatima ya ce masha Allah, duk ƴan hutun satin ne haka fal a gida? Ta ce eh, ga sunan har gidan ya yi daɗi. Da ko shiru daga ni sai Maryama. Suka zauna suka gaishe ta, Shatima ya bata goronta da zuma ta dinga zuba musu godiya da sa albarka, sannan ta ce dama ina son ganin ka. Dazu da su Hannatu suka zo, sai suke faɗa min wai saurayin Rahama zai zo gaishe ku gobe Asabar. Alhaji ya ce Allah ya kai mu. A can Kaduna ta sami saurayin ita Rahamar? Ta ce ban tambaye su ba, amma in ya zo ai ku za ku ji komai daga bakinsa. Alhaji ya ce haka ne. Shatima ya ce Rahama ta gama karatun kenan? Kaka ta ce a'a, sauranta shekara ɗaya. Ai yanzu in an samu miji ba a cewa sai an gama karatu, haka kuma tsakanin ƙarami da babba ba a jira. Ita Madina ai ta gama karatun, yanzu hidimar ƙasa take, da Allah zai kawo mijin ai sai do a haɗa su. Alhaji ya ce sosai kuwa. Yaran suka dinga zuwa suna gaida su Shatima. Maryama ta kawo musu waina da miya, Shatima bai ci ba don ya san ƴan aiki ne suka yi, amma Alhaji da yake yana son waina ya ci kayansa. Suna ta hira har aka zo kan batun auren Shatima. Kaka ta ce to kai yanzu gida daban-daban za ka aje matan naka ko kuwa? Alhaji ya ce yawa, dama na yi wata shawara. Filan da na raba musu shi da Mustapha da Badatu ya yi min ciko ya maido min da nashi, sai in ba shi wani babban fili na kawai ya yi ginin guri hudu shi da matansa kawai. Ko ya kuka gani? Kaka ta ce amma kuwa ka yi tunani mai kyau. Ko kai ya ka gani Shatima?
Shi timi ya ce, "Ai ni Alhaji, ka gama mun komai." Kaka ta ce, "Hakan shi ne daidai." Ya ce, "Kaka, a taya ni godiya gurin Alhaji. Sannan a nema min alfarma, a rubuta takarda na yadda zan bada cikon, amma sai nan gaba don kuɗin hannuna zan tada gini da su." Ya ce, "Wannan hutun na ƙarshen mako sai mu je ka ga gurin." Ya ce, "Allah ya ƙara girma da lafiya Alhaji. Allah ya ji kan mahaifinku, ya raba ku lafiya da kaka." Suka ce, "Amin." Nan suka ci gaba da tattauna al'amuran da suka shafe su.